Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Abunda na fada zan jaddada, yara manyan mu da tije duka zan harhada. Ba mu da kishin kanmu, mu muke raina kanmu, ba al'ada ba ci mutunci har da addinin mu. Allah ya yi sana, don abin ya cutar da zuciyana. An samu ciwon da ya fiya taba dukiyana. Yana da kyau mu saya mu dina ka kwana, mu fito kanmu da kwarkwatanmu, mu yi magana ta yadda dole za a ji mu. Amma kowa ya shiru, da ta siyasa ake da tuni mu tattaru. Mu yi ta ihu billahi kaman kadangaru, amma an taba addinin Allah mun yi shiru. Idan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji, na fito in yi bayani don duniya ta ji. Ni kadai gefe na ba mace ba namiji, zuciya ta hana an tsaya neman agaji. Kan addinin Allah ban ki ban yi damage. Gargadi ku yi addinin ku bi namu, akan me kuma kuke sace yaran mu? Ko so kuke hankali ya tashi, ko kuma so kuke wani ya rasa ran shi? Fada dauna fada abu ne da ban haushi. Musulmin kwarai dole a yau ya nuna kishi. Za a zauna lafiya inda yayan su ne, ko kuma suna tunanin cewa muna tsoron su ne? Ko da yake laifin manyan yankin mu ne, naka shi ke ba da kai wannan zancen haka ne. Banda haka ganin kuda za a yi mana haka ne. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.